Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, fatan alkhairi a gare ku. Wannan sirri ne ga mai bukata kuma ga mai so, mun bayar da shi ne kyauta. Tunda Allah ya ce in Allah ya taimake ka taimaki dan uwanka wanda yana cikin ko da halin kanakai, za ka iya taimakansa ko da halin magana ne, za ka iya taimakansa. Idan Allah ya baka wani abu na taimako, to ka daure ka taimaka ‘yan uwa da abokan arziki. Wannan shine sirri maganin hauka ne ga mai bukata wanda Allah ya sa akwai mai hauka a kusa da shi ko a yaji dan dangin su ko waninsa, ya kamata ya jarraba wannan sirrin mai karfin gaske ya mai. Zaka samu ka rubuta kafa 7. Idan ka rubuta kafa 7 ayatul kursiyu, zaka rubuta da lilafi. In ka hada su za su baka, sai ka rubuta wannan hatimin ga bayanan da a ciki, ba zan ce karkare muku bayanan ba. Za ka samu ka rubuta wannan hatimin, shi ma ka samu tsintsiya, ka samu abubuwa da yake wakana kamar da tsintsiya da sabuwar ƙwarya a ciki, za ka wanke da sabuwar tsintsiya nan ma'agen. Ka samu ka wanke rubutun, ka haɗa wani hatimin, sai ka tsoma a ciki, ka dinga sharfawa a mahaukacin, ka dinga shasharfa mai. insha Allahu bi iznillahi ta'ala za a samu sauƙi, za a samu waraka. To ga mai bukata da ya jaraba, ga mai bukata mun bada kyauta, ga mai bukata ya jaraba ya gani. Amma kar ka manta, in kai sabon zuwa ne wannan tashi ta mai albarka, kar ka manta ka danna masa subscribe, sannan ka danna lambar karrawa, za mu sanar da kai da zaran mun dora duk a yanda ake ciki. Duk kuma mun samu sababbin barari da ayoyi da sauransu, in Allah da za mu dinga sakar muku su da mai bukata. Saboda in Allah ya taimake ka, kai ma ka taimaki wani. Baka san ta inda Allah ya taimake ka ba in ka taimaki wani dan uwanka musulmi ga mai bukata. Saboda haka muka wake wannan abun, muka fito muku da shi tsohon addu'a ce, muka ce ba za mu taimaki yan uwa da abokan arziki musulmai baki